qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu muke samun wani mummunan lamari a kan wato mutuwar wato Babar Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda za mu kawo muku gaskiyar batu da kuma cikakken batu a kan mutuwar wannan baiwar Allah da kuma dalilin da yasa aka kashe ta da kuma su wa suka kashe ta. Bayan nan kuma za mu kawo muku wani zazzafan martani da wato shugaban 'yan bindigan yayi, ko kuma in ce shugaban makwamasan da aka kwamashe wannan baiwar Allah yayi zuwa ga wato Dauda Kahutu Rarara. Idan ba za ku manta ba, waɗannan mutane sun daɗe suna jin lokaci kafin su tambayi abin da suke so a gurin wato Dauda Kahutu Rarara. Har yanzu sun ƙi su faɗa wa mutane cewa ga dalilin da yasa suka ƙwace ta da kuma dalilin da yasa suka kashe wannan baiwar Allah. To mai sauraro kan mu dai mu wato ainihin cika ku da surutu, bari mu je ga batun kai tsaye. To amma mai sauraro don Allah, idan ka san wannan shine zuwanka na farko, ka wato ainihin danna mana alamar ta subscribe. Kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shine ba ku damar samun zaɓaɓɓun labaranmu ingantattu kuma da da zarar mun ɗora. Mun gode da kalmancin namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To mai sauraro, sa mu gode ka zauna ka shirya tsaf domin saurara cikakken bidiyon da kalmancin namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu mai sauraro. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan rana mai albarka. Labarai ɗumi-ɗumin su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zaɓaɓɓun labarai. So ma wancan namu naku mai albarka mai suna Tushen Hausa ya leƙa wani zaɓen batu da yake ta trending a kan social media kan wato mutuwar wato mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara da wato 'yan bindiga suka yi sanadiyyarsa, mai gaskiyar batu da kuma zaɓen martanin da 'yan bindigan suka yi a zuwa ga wato wannan bawan Allah Dauda Kahutu Rarara bayan kwamashe mahaifiyarsa. To mai sauraro, idan ba za ku manta ba, a kwanakin bayan ne ranar Alhamis kenan wadda ta gabata, wannan 'yan bindiga suka wato kwamashe Babar Dauda Kahutu Rarara, yayin da hakan bai masa daɗi ba. Kuma yanzu a social media abu ya zama abin tsangwama a gurin mutane, yayin da mutane suke ta jin daɗi bayan an ɗauke mahaifiyar tasa, yayin da suke ta maganganu marasa daɗi akai wanda kuma bai kamata ba. Yayin da akwai wani bawan Allah da ya fito ya bayani a kan cewa bai kamata a dinga masa haka ba, saboda cewa idan ya aikata wani laifi a baya, idan aka duba ai wato ba shi ba ita ta yi laifin ba, shi ya laifin, da a ce shi aka kama ɗin da tabbas shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da za su yi wato ainihin hakan. Dalilin da yasa ake wa Dauda Kahutu Rarara wannan tsangwama a social media shine irin waƙoƙin da ya wato ainihin zayyana a kan social media kan batun mulkin na Najeriya. Mutane sun ta'allaka ne a kan wannan waƙar da ya da cewa an samu tsaro a wato arewa, arewa na godiya. To dalilin da yasa hakan kenan mutane suke ta tsangwamarsa. To mai sauraro, bari mu je da ɓangaren kai tsaye dai maganar wato kisan wannan baiwar Allah wato mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wadda take zaune a wato can garin na wato Katsina. To mai sauraro, wannan batu dai soki burutsu ne mutane suke ta yi kan batun mutuwar baiwar Allah nan. Wannan baiwar Allah tana raye a wato doron ƙasa. To mai sauraro, da dai an ce cewa an san cewa ko duk wanda ya yi numfashi a doron ƙasa, to tabbas za a waye gari babu shi. Sai dai mu ce Allah ya sa mu cika da imani, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ita ɗin ma muna mata fatan alkhairi, Allah ya kuɓutar da ita daga hannun waɗannan mutane azzalumai. To mai sauraro, mun gode kallon wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Kar ku manta da danna mana alamar ta subscribe. Kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shi ne ba ku damar samun zaɓaɓɓun labaranmu da kuma da zarar mun ɗora. Mun gode kallon wancan namu mai albarka, mun gode.